Assalamu alaikum. Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, insha Allah a cikin wannan bidiyon na kawo muku update ne matakar daɗi akan Fi Network, wanda gaskiya na tabbatar duk wani wanda yake mining Fi Network so gaskiya mutum zai farin ciki dan ta mutum ya ji wannan update din, wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon. So amma kamar idan baka fara mining Fi Network ba kuma kai ma kana so ka fara, idan ka duba sama wannan bidiyon ga wani bidiyo nan da ka can sama za ka rubutu nan kai tsaye ka danna ka rubutu kana dannawa zai wani baka bidiyo inda kai ma za ka fara mining na Fi Network. So amma ka manta ka danna alamar like a wannan bidiyon. Kamar da kuke yin da kanan yanzu ga wannan website na shigo shi mai suna ptogo.app, wanda wannan website da kuke gani su da kansu kamfanin Fi Network ne ma suka nuna mutane wannan website din, wanda bai wani mane ko ya je creating website din muka zo muka muku bidiyo a su da kansu ne ma suka nuna mutane. San duk wani wanda yake bibiyan su kalan chat din sa a cikin application na Fi Network wanda muke mani so za ga sun yi magana akan wannan website din, wanda kamar da kuke gani wannan babban website ne wanda aka bude shi wanda zai fara aiki ne amma da zaran an yi launching Fi Network. Idan muka duba da kanan sama za ga wa'annan sune iya country wanda aka ba su dama wanda za su iya fara amfani da wannan website din idan aka launching Fi Network. Kamar yadda kuke gani su ga su Japanese ne, Egypt ne, China ne, India ne, Nigeria ne, Korea ne, Indonesia. Wa'annan sune country wanda aka ba su dama wanda za su iya fara amfani da wannan website din. So amma sai an yi launching wannan coins na Fi Network. Domin gaskiya halin da muke cikin zu wannan website din bai riga ya fara aiki ba. So amma wadda ma wannan website din akwai website kala-kala wanda za ku ga sun fara aiki da Fi Network, wanda za ku ga sun fara yadda ana biyan da Fi Network da karan da aka launch Fi Network. Don gaskiya Fi Network a koda yaushe yana ƙara samun partnership ne da manyan kamfanonin duniya suna so ma su partnership da wannan babban kamfanin na Fi Network. Idan muka duba da kanan kamar yadda kuke gani ga shago ga Let's Fi All Together, Find Amazing, Friends, Hotel, Car, Touch and Events. So abin da ake nufi anan kamar yadda kuke gani da karan da aka launch Fi Network wa'ancan country din da na uku za su iya amfani da coins din na Fi Network domin su ga sun kama wani babban hotel ba tare da ka biya kuɗi ba, ka biya da Fi Network ko kuma ka sai mota ko kuma ka hau jirgin sama kamar yadda kuke ni. Idan muka zo muka duba da kan sama ga wannan kamar sune country wanda mutum duka zai iya biya da Fi Network din shi. Zaka iya fita ka London ne, Paris ne, New York ne kamar yadda kuke ni gas nan za ga wannan sune country wanda idan muka zo muka duba trending kalan motocin suke trending kalan motocin zaka iya siya da Fi Network kamar yadda kuke ni za ga wannan sune motocin kamar yadda kuke ni gas nan za ga wannan sune motoci wanda zaka iya fara amfani da Fi Network ɗinka kai sayayya su da kan da aka launch Fi Network kamar yadda kuke ni gas nan wannan sune motoci. In maka kan hotel kuma za ga wannan sune hotel kalan dakuna wanda zaka iya kama hotel da coins ɗinka na Fi Network kamar yadda kuke ni gas nan duka za ka gansu. Idan maka kamar yadda kuke ni duka gas nan duka zaka ta ganin su kamar yadda kuke ni ganan to wacce haka su ma da gas nan ga space haka duka gashi nan za ka gansu ga events duka za ka komai da komai, wanda wannan abubuwa ne wanda gaskiya kusa faruwa. Wani san mutane dama wasu za su ta mamaki wannan abin ta zai faru. So ka sani Fi Network ba shi ma kanshi Fi Network din shi ma kanshi cryptocurrency ne wanda crypto ne wanda aka fito mai tsari kamar yadda aka fito Bitcoin, wanda yanzu ana yin mining wannan coins wanda kuma yanzu ba mu riga mun san supply na wannan coins ba, wanda daga lokacin da aka launch wannan coins a kasuwa shi ma coins ya zama kasuwa kamar kalan cryptocurrency wanda muke siya kalan Bitcoin, Ethereum, Litecoin da sauransu. So shi ma wannan coins shi ma ya riga ya zama coins na cryptocurrency, shi ma ya riga ya shiga kasuwa. So ka kenan zaka iya siyayya shi wanda kamar yadda kuke gani yanzu da muka duba za ga su kansu yan Dubai sai riga sun yi accepting Bitcoin, wanda yanzu idan kana Dubai akwai abubuwa dama kalan gida zaka iya amfani da Bitcoin ɗinka ka je ka sai gida. Akwai abubuwa dama duk wanda zaka iya amfani da Bitcoin ɗinka yanzu kai amfani da shi ka sai a Dubai. So ku sani wannan coins na Fi Network shi ma coins ne cryptocurrency ne kamar kalan su Bitcoin ɗin, Ethereum, wanda in Allah da wannan coins ne wanda muna tunanin an kusa launch wannan coins kuma coins ne wanda insha Allah zai ba mutane manyan kuɗaɗe. Kamar yadda kuka sani Fi Network ya riga ya shiga tsarin NFT marketplace. Idan muka duba da kamar yadda kuke ga shi fimarketplace.net wanda su ma wannan marketplace din nasu ne ya kai sacin fimarketplace.net. kamar yadda kuka sani su ma kansu Fi Network su ma sun riga sun shiga tsarin NFT marketplace wanda su wannan su ma marketplace din su ne ta Fi. Idan muka duba da kamar yadda kuke ga shago ga fimarketplace.net wanda wannan ita ce marketplace din wanda kamar yadda marketplace take kalan marketplace wanda muke zuwa wanda mutane suka sani wanda akwai non-fungible token. So su wannan su ma marketplace din su ma akwai items kala-kala. Idan muka duba da kamar yadda kuke ga shago ga Big Fi Marketplace is coming hundreds online store. Su ma wannan marketplace din nasu ma zai zama babban waje ne wanda duk wani items da kake nema kalan items din da ake zuwa ake siya a can marketplace ta ainihi wanda su wani ana siyan fungible token ne. So su ana items din su shine duk wani kaya da ke so kalan waya ne me da me duka zaka iya zuwa ka zo ka amfani da coins ɗinka na Fi Network ka zo ka siya. Idan mutum yana da kaya na so ya sayar zai je Fi Network din su zai posting za kuma a sai kayan ka za a biya ka da Fi Network kuma kai ma akwai abubuwa dama wanda duka za a dinga yi a wannan Fi Network din nasu. Shi yasa akwai yaushe muke ba mutane shawara idan ta baka bin updates akan Fi Network so gaskiya ya kamata ka dinga bi don gaskiya Fi Network coins ne wanda zai bada kuɗi sosai a duniya wanda halin da muke cikin yanzu an kusa launching Fi Network kuma in Allah ya yarda muna tunanin za a launching Fi Network da kuɗi mai daraja ko da ce ba a launching Fi Network ba da kuɗin da kowa yake da to
so Fi Network da zaran an yi launching Fi Network in lokaci kalilin zaka yi mamakin kalan price din zaka Fi Network don gaskiya Fi Network ba ya karamin coins bane. Fi Network yanzu shi ma ya fara zama cikin sauran kalan manyan coins wanda a yanzu Fi Network akwai mutane sama da mutane miliyan 25 ne wanda suke yin mining a Fi Network. Shi yasa a kodo shi gaskiya nake ba mutane shawara idan da ka san baka yin mining Fi Network so gaskiya ya kamata ka hanzarta ka je ka fara. Wanda gaskiya wannan bidiyon na muku shi da wannan nuna muku wancan wannan da kuma marketplace din su sannan kuma na ƙara ba mutane shawara akan duk wani wanda ya san baya mining na Fi Network so gaskiya ya kamata ka fara domin in Allah ya zuwa December ne muke tunanin insha Allah za a launch Fi Network. So an kawo ƙarshen wannan bidiyon haka mun saka nan alamar like wannan bidiyon. Assalamu alaikum.